Barka da zuwa tashar Bakoshi TV. Ƙoƙarin ya za ta haɗa sunana da nata, ta haɗa Afran a karan kanta. To bayan ta haɗa wannan sai aka kawo mata ni yadda ta ruɗe da kuma yadda aka min bayanin yadda take gurin jama'a a kaina. In ba zance na ba da sauransu, kawai shine bukatata sai yasa na ƙirƙiri wannan waƙar ta Afra. Wato wannan waka sadaukarwa ce ga sadaukarwa ce ga masoyiya. Iya. Masha Allah. Dan wannan ne ni ma to ya ci ayi min waka. Ebiya. Na ce akwai baran gane ta. Wallahi zai ma fita, zai ma amayar. Shi da kanshi ya mai. Lokacin mu ya riga ya kare, amma kafin mu sallama gaba daya zan ba kowa dama dukanku domin wato mika sakon barka da sallah ko in ce sakon da yake a zukatanku musamman ma ga masoyanku a Delta. To sakon barka da sallah dai da wucin na kowa fatan alkhairi ba, yadda muka gabana Allah ya sa mu gaba lami lafiya, Allah kuma ya sa ibadun da muka yi karbabbu ne kuma ya sa muna daga cikin intattun bayansa. Amin. Wake ina kowa barka da sallah kuma na fatan ifa daidai nake faɗa kai ne ba ka ji sosai nan kusa ba da jimawa ba kuma za ku ji sabuwar waka daga gare ni. To masha Allah. Jamila. Sakona na sallah shine ina mana barka da sallah ga baki ɗaya, ina yi wa masu sauraro, ina musu fatan alkhairi kuma shawarar da zan ba su cewa su kasance a cikin farin ciki, ba wai kawai sallah ba, rayuwarsu duka ta zama sallah ce. Kuma muna nan muna dafa musu wata waka sabuwa. A dafa waki dama? Tana kan wuta. To shikenan Ebiya. Salamu alaikum masu jin mu a wannan lokaci, barkanmu da sallah, fatan Allah ya maimaita mana. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, na gode. A kuma bakin magana. Bakin magana ne. Assalamu alaikum masu sauraro, ina wa kowa barka da sallah da fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ga ta gaban gabanta. Jafar ya ka sai ɗalibin mu. To ga wannan David ya ka san ai ita Da kai wani yana muku fatan barka da sallah, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗi. Amin. Muje. Masu sauraro ne mana barka da sallah, sa'annan ban yi amfani da wannan damar in tausashi masoyana ba su haƙuri bisa wannan shiru ɗin nan dai da suka yi ta ji, kuma da kiraye-kirayensu. Ina mai ba su haƙuri da kuma albishir cewa da yardar Ubangiji daga yanzu da nake magana zuwa kowane lokaci za su iya jin cewa albums ɗina na Ni da Ku da kuma Lokaci sun fito insha Allah, don haka ina ba su haƙuri. To masha Allah, a madadin kowa da kowa da suka taimaka wajen gabatar da wannan shiri, Amina Gamba Adam ta sada da ku, da Prof ya dafa wajen gabatar da wannan shiri, akwai yan rakiya da suka rako wato shi Nura, da akwai Aminu AA Jamilu da kwarai da gaske daga nan mure jama'a mita 99.5 kuke jin wato waɗannan mawaka suna ta ba da irin gudunmawoyin su, ko in ce suna baje hajar basirorin da Allah ya ba su. Muna fata Allah ci gaba da wato irin wannan fasaha ne fa'ida da kuma faɗakarwa, nishaɗantarwa a wannan lokaci. A daidai wannan lokaci wato agogunan mu mintunan mu suna gab da karkarewa, muna gab da kun san minti nawa muka yi mana shirin nan fa? Ɗaya da wani abu, amma dai lokacin ya sauri kwarai da gaske.